Assalamu alaikum jama'a, ni ce taku Alpha Charles Borno, malamar mata. Bari mu yi magana akan wayannan two product din. Bari in cire wannan sticker saboda tsoro. Hoton da yake kai sai hankali. Wannan mai ne na ƙara girman gaba. Ina mazan da zaka ga suna da babban azzakari, babban bura, daga baya sai kaga gaban su din, ina nufin azzakarin nasu ya fara kankancewa, ko kuma waɗanda dama su azzakarin su karami ne kuma suna son su ƙara girma. Kamar yadda na saba tallata muku, wannan mai ne na ƙara girman azzakari. Mai ne na ƙara girman azzakari. Ana masajin ɗin gaba ne da shi. Za ka fesa man a gabanka bayan ka yi wanka, sai ka shafa shi, ka masajin ɗin azzakarinka da shi. Safe da yamma ake amfani da shi. Cikin 2 weeks ake fara ganin result. Cikin 2 weeks ake fara ganin result. But before then, ina son in yi magana. If you have infection, ka fara curing infection kafin ka yi amfani da magani. Idan ka san kana da sanyi, sai ka yi amfani da maganin sanyi kafin nan ka yi amfani da magani. Sannan wannan da kuke gani, ita ake wa kirari da mai ƙarfin doki. Za ku ga a recent post ina na saka ƙaramin shi a cikin ƙananan kwalabe. Wannan babban shi ne. Shi aikin shi shine yana ƙara girman azzakari lokacin saduwa. Shi nashi aikin shi lokacin saduwa ne. Idan za ka yi jima'i, za ka shafa shi a gabanka. Zai ƙara girma, sannan zai sa yi ƙarfi. Idan ka saba minti 1, minti 2 ka riga ka kawo. Idan ka shafa wannan, zai sa ka daɗe lokacin jima'i. Idan ka saba daga kun fara wasa, ko kuma ka taɓa ta ko ta taɓa ka, sai kaga ka riga ka kawo. Za ka yi amfani da wannan. Sannan masu maganin sanyi da na ce musu ya ƙare, an kawo maganin sanyi. Akwai maganin sanyi, akwai sabulu na maza na ƙara girman azzakari, akwai manpower, sannan akwai yajin maza. Dukansu are now available. So if you need any of my products, za ku iya nema na da wannan number, ko kuma WhatsApp chat da wannan number. All my products are tested and trusted. All my products are tested and trusted. So you guys should chill and patronize your baby girl. I love you all.